akwai tawassuli da manzon Allah, akwai tabarruki da manzon Allah, akwai istijara, akwai istighasa. Tawassuli da manzon Allah shine ka ce ya Allah dan manzon Allah, dan matsayin manzon Allah a gurinka, na fiskance ka saboda matsayin manzon Allah. Wannan kuma ya inganta tabbacacce hadisin manzon Allah, annabi ma shi ya karantar. Manzon Allah ne ya karantar da makaho, ya ce makaho da ya zo manzon Allah ya ce ya rasulullahi makanta ya kama ni, ka roƙa min Allah ya dawo da gani na. Annabi ya ce to ka haƙura mana a lahira Allah ubangiji ya baka aljanna. Ya ce ya rasulullahi a haɗa mun duka biyu. Annabi ya ce to ka yi alola, ya yi alola. Annabi ya ce to bayan ka yi sallah na fila raka a biyu ka roƙi Allah da wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawajjahu bika ila rabbi. Sai ka ambaci bukatanka. Yayi wannan addu'a. Sayyidina Ali ya ce zamani bai dade ba sai ga makahon ya fito kaman bai taba yin makanta ba, ya warke. Kaga addu'an shine ya Allah inni as'aluka, ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, a wani ruwayan wa atawassalu ilaika, ina kamun kafa zuwa gare ka bi nabiyyika Muhammadin, da annabinka annabi Muhammadu annabin rahma. To anan kawai an tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ja'izi ne, kai sunna ne ma, sunna ce da manzon Allah yayi umarni a yi. Har yanzu ana kafa hujja da hadisin Ibn Umar, ko ba Ibn Umar ba, shi Sayyidina Umar din da kansa, da za a yi roƙon ruwa a zamanin sa yace to yanzu kan tun da damu roƙi ruwa mu kira al-Abbas baffan manzon Allah mu sa shi a gaba. Sai ce inna kunna iza ajdabna natawassalu ila Allah, duk da cewa wannan ibaran daga gurin Ibn Taymiyyah aka samu ta. Shi inna kunna iza ajdabna din, wannan ibara din ba a faɗe ta ba a zamanin Sayyidina Umar din, bai faɗi haka ba. Kawai abin da yace shine inna kunna natawassalu ila Allah, mun kasance muna tawassuli da manzon Allah lokacin bukatunmu sai Allah ya biya mana bukata. To yanzu muna tawassuli da al-Abbas baffan manzon Allah, Allah ya ba mu ruwa. Sai aka ce to shi wannan iza ajdabna din ba a san shi ba a hadisin, kawai a bakin Ibn Taymiyyah ne a cikin littattafansa da yake bayani akan tawassuli, kaman al-qa'idatul jalila fi tawassuli wal wasila, da kuma rubuce-rubucensa kaman al-lu'lu'ul waqqar fi fatawa al-i'tiqad, bayanan dai al-istiqama, rubuce-rubucen da yayi maganar tawassuli a ciki. To an samu a ciki yakan, idan zai kawo wannan hadisin yakan kawo da wannan ma'anan nasa ko da wannan larabcin nasa, inna kunna iza ajdabna, sai zamanto kaman ya takaita abin sai a iya lokacin fari ne suke tawassulin. Amma kuma ba haka bane. Sayyidina Umar cewa yayi inna kunna natawassalu ila Allah bi nabiyyina, mun kasance muna tawassuli da annabi Muhammadu, amma yau annabi ya yi wafati muna tawassuli da al-Abbas, muna roƙon Allah ya ba mu ruwa. Sai aka ce to ashe ta'adin sahabbai ne, duk lokacin da suke cikin wani bukata to suka roƙi Allah su yi kamun kafa da manzon Allah, saboda su suka ji Allah yana cewa wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. To sun gane cewa albarkan manzon Allah suke ci, dan haka komai in suna nema a gun Allah sai su kama kafan manzon Allah. Tawassuli kenan, wannan shine tawassuli. Shi kuma